Muchezo. Kaunar ki nake dan kina burge ni idan har gaki soyayya ce. Ma kaunar ka nake dan kana burge ni idan har ga ka soyayya ce. Asalo na soke ce gwanar burgewa idan soyayya take kike koyawa. Idan gaki to ai gani soyayyar mu za ta zama abar nunawa. In biyar fata fito ayo kaucewa ake ce wadda ke kayo haskawa. Kaunar ka nake dan kana burge ni Idan har gaki soyayya ce. ni na zo ka zana babu labari dan na samo sahibi ke jira ni in daga haka to ai gani dan na san ko ba abin da zai dame ni farin ciki a yau a ce ga gare ni ko aka waye babu wacce za ta raina ni Ni kaunar ki nake dan kina burge ni idan har ga ka soyayya ce. soyayyar ki ke kike bani nan kusa. Soyayyar ka kai kake bani nan kusa Ya kan ne yake so samin rai. ina kalle yake so samin rai Radina auren mu shine a rai na sa. ka san mijina ma da kai ya tsintsiya Kaunar ki nake dan kina burge ni idan har gaki soyayya ce. soyayyar mani da kai za ta yi dorewa domin kai kaɗai kake bata kulawa idan ba ka to ai bani domin babu wanda zai iya rike ni sai kai sahibi na taho gare ni idan babu kai zane yoyo Ni kaunar ki nake dan kina burge ni idan har ga ka soyayya ce. idan har gaki soyayya ce.